saboda matsalan da aka samu lokacin Notcoin, wasu sun fada hannun yan damfara da yawa saboda suna kokarin su sayar da Notcoin ɗinsu, wasu kuma sun yi run transaction sun yi asarar Notcoin ɗinsu a banza da wofi. So na ce insha Allahu zan yi muku bidiyon yadda za ku tura Avacoin ɗinku cikin exchange da za ku siyar da kanku ba tare da ma wani ya koya muku ba. Insha Allah wanda ku kalla wannan bidiyon nan kuka bi shi yadda na tsara, yadda kuma na muku, insha Allah za ku yi transfer din Avacoin ɗinku successful kuma ku siyar a cikin Bitget ɗin. Wanda kuma ya ji ba zai iya siyarwa ba zai iya contacting ina a Telegram group ina, Ankabut Satoshi, in ya so ni sai na siya a gurin shi sai na tura masa kuɗin sa. Wanda ya ga fa ba zai iya wannan wahalan ba kenan. Wanda kuma yake so ya koya ga bidiyon yadda zaka koya, shi yasa na ba ku zaɓi. Wanda ya ga zai iya koya ga bidiyon yadda zaka koya. Wanda kuma ya ga ba zai iya ba, to zan iya siya a gurin shi na tura masa kuɗin sa, wannan ba matsala bane. So ga yadda bidiyon yake. Abu na farko zan yi bidiyo akan Telegram, Tonspace da kuma Tonkeeper. Sauran wallet ɗin ma za ku yi amfani da su duk kawai irin yadda tsarin ɗaya ne kawai yadda za ku yi amfani da shi. So zan yi amfani da shi wannan Telegram da kuma Tonkeeper. So na farko za ku shiga Bitget ɗinku, bayan kun shiga za ku je gefen asset, sashen asset sai ku yi sashen ɗin, sai ku danna add fund. Wannan add fund ɗin kamar zai nuna muku yadda za ku yi deposit. So in kun danna deposit ɗin sai ku yi sashen na Avacoin. In kun yi sashen na Avacoin gashi yadda ku ga na rubuta ka za ku rubuta, za ku ga ya fito. Wannan shine tambarin Avacoin. So za ku kwafa wallet address ɗin Avacoin, gashi nan ga wurin copy a gefe za ku kwafa. Yauwa kun ga ya kwafa, to sai ku koma cikin Tonspace ɗinku na Telegram wanda aka tura, wanda suka sa Tonspace a matsayin wannan fa kenan. So in kun shiga da ku shiga sashen deposit. So ga dai coins din a nan wurin. So in an tura muku Avacoin ɗinku a cikin Tonspace za ku ganshi a cikin asset ɗinku da suke cikin wannan wallet ɗin. So da ku shiga send. Bayan kun danna send da ku ga Avacoin ɗin da zai fito, amma nan Toncoin, Insert, Kington da sauransu ne. Amma Avacoin ku ganshi sai ku danna haukan shi kamar yadda na haukan wannan, sai ku zaba external wallet. Dan Allah deposit din da external wallet da in kai wrong transfer fa har abada kuɗin ka sun tafi kenan ba kai wasa ba. So da ku yi pasting address din, bayan kun yi pasting sai ku danna continue, sai ku rubuta adadin Avacoin inda kuke so ku yi withdrawing ya koma Bitget ɗinku. So bayan kun saka sai ku danna continue, zai withdrawing, ya withdrawing zai shigo cikin Avacoin nan. Shikenan yadda za ku yi kenan, babu wani wahala. Nagode, Ankabut Satoshi, sai na ji ku a second video. Yadda za ku yi shi wannan tax ɗin kenan. Nagode, Ankabut Satoshi. Duk wani wanda yake da wata korafi ko wata magana ya same ni a cikin Telegram group ina na Ankabut Crypto. Bisa ce na Telegram Ankabut Crypto, duk wanda yake da tambaya kenan. Dan yanzu comment section ina a rafa yake. Tambayoyi kawai a iya Telegram nake amsa tambayoyi. Nagode. Thank you, Ankabut Satoshi.